haka duk masoyi na gaskiya ba zai ɗauki dogon lokaci ba bai zo gurin wanda yake so. Ka duba fa yanzu ma a gefen hanya muka haɗu. Kan yana nufin baka damu da ni ba. Ko ni ban san ka ba, amma kar ka manta wannan abin da kai ya sa na tabbatar da kai kowaye. Ƙarya kake yi. Ko amma ke daga taimako sai ki kin kamu da sansa? Mu ne marasa kunyar da za mu taɓa ta. Subhanallah, inda ba kuma? Don Allah ba magana ake miki ba, ba da ki kone sassara miki ga ta nan ya aka yi ne. Amma ta kana da gidan su kenan. Rabona da mutum jiya. Wai sai yaushe za ki gane irin san da nake miki. Wai me yasa ba za ki amsa soyayya ta ba? Kai kai bawon Allah ka san abin da kai mana ne da za ka raina mutane hankali. Bismillahir rahmanir shaitanir rajim. Ce ya haka ne yake wa mutane wani a'udhu billahi shaitanu kika gani ne? Ba ka ta ɓauri. Ki da Allah dan bani fanni ne mana ina bayan lai. Amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kuma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Da kuke jira ne ku hau kansa dan uwarsa. Kumera, daman za ki iya cin amana ta irin soyayya da kike nuna min ashe ƙarya ne za ki iya tsayuwa da wani ba ni ba. Kawai idan ka ganni da wani sai ka ce soyayya nake, ka san abin da ya haɗa mu da shi za ka ce tun amanar ka nake. Yanzu ka kalle ni sama da ƙasa ka ce kana so na kai ma in ka san zaren ba kalar yadin ba ne. Ka ƙara taɓa min jiki, ni wata ƴa mace ta zari burin da ta tsirta jikinta, ni ba haka nake ba. Komai na da sanadi farawa ko adi, wanda ya biɗa zai sarin yayi ta zuhudi. In abin biki ya taso sai tanadi, an tabbata komai na da sanadi.